share kukana, tuntuban harshe ki tsare ni dan isar manzona. Batuli karɓe ni dan isar da gwanina, koyi da ku ne buri na shi ya zama fitana. Gaishe ku sahabu kuma masoya na da gwanina, ina fasan ku da gaske na faɗa fa arena. Kalifan farko al-sayyidi Abubakar na, Safaruku Usman sirrikin manzona, Sada ango kun faɗi matuji gwarna, Aliyu jan zaki kaji mai ratattake arna. Kula bacina neman ka nema aikina, kayar da mugana korai zai yi ban kwana. Auliya wa sanya su kamar su Shehu Tijjani, Alƙadiriyu har Shehana Ajilani, Sa Usmanu dan Fodiyo gwani kuma sani, da Shehu Inyas Barhama kadimin manzona, Abul Futuhi ga Gibri maka kuma sani, mazan jiya gaishe ku auliya unabina. Salama ga sarki kuma kana shugaban kowa, mai mulki ranar alasturan tsayuwa, kowa fa burinsa a take ya zaman togawa, sai isasshe zai tashi za ya haske kowa, sai ya nuna nutsuwa a ran ranar tsewa, shi ne isasshe ɗaya daban-daban halitta. Kula bacina neman ka nema aikina, kayar da mugana korai zai yi ban kwana. A nan duniya sai butulci muke ikiwana, a ba mutane yaushe hakan ta faru ga juna, mu daina shirme gaɗa sai ya fi maulana. Kai jama'a mai za ya samu barfa gwanina, ga fatallan gwalmai ake da tallan turmi, ka bar makiyinka ka taho gaɗa za fa ku gana. A kullum ni tunani na ma'aikina, ina tafiya begensa ne a kirjina, ban da buri bayan ta shiga tana, ka taimaka min in gan kaɗa ɗan amina, ko a mafarki ya ya mace cirena, kamin hakan don amina ɗan Abdallah. Kula bacina neman ka nema aikina, kayar da mugana korai zai yi ban kwana. Ya mataimaki mai taimakawa dukkan bayi, ka taimake ni in gan kaɗa na san kai, in faɗe ka da kyau zuciya ta san nayi, rahmatul lil alamin na kai da kai, kowa ya kama waninka ya tafi wa bulayi, kai na kama kai ne ka zama da gwanina. Banda kai wa Allah yake wa salati, banda kai wa Allah zai yi wa baiti, banda kai wa Allah yake wa kirari, banda kai wa Allah ya kira basu gana, banda kai waye bai ke wa salati, sai shugabanmu da dan amina. Kula bacina neman ka nema aikina, kayar da mugana korai zai yi ban kwana. Irin ka babu ko babu ta faɗa haka ne, irin ka an kare babu ai haka ne, sanin hakikar annabi sai fa Allah ne, dan a suna na fahimci ma abun sirri ne, kamar guda ne ko biyu ne abun haka ne, sai dai mu tsaya a sanin sada dan amina. Da ƙara salati kun shugaba amintacce, wa alihi da sahabu walla sun yi fice, da auliya'u gaisuwa gare ku ni zance, muna da maula ya na jan bulo ya yi fice, koyi da annabi tsansa ake faɗi nan take, mai aha babu jawo ka kai mu dan manzona. Kula bacina neman ka nema aikina, kayar da mugana korai
yana